Barka da zuwa tashar mu mai suna Abdul Miami TV. Idan wannan ne farkon zuwanka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun dora. Kuma da la'adi da wannan lokaci Mahmud Umar daga Tudun Wada. Mahmud Umar, barka da dawowa. Barka da wannan lokaci. Kana da wannan lokaci. Tare da wannan lokaci za mu cewa mai kuma shugaban kasa Muhammadu Buhari ga shi ya kara su a garo. Ga motoci nan a sun yi jerin gwano na shugaban kasa baƙaƙe da farare suna wucewa a daidai wannan lokaci. Inda jama'a ke ta kai daɗi suna kai gaisuwa kuma suna cikin da shugaban kasa Muhammadu Buhari. Sai da kuma shugaban kasan ba wai ya tsaya a garin bane kawai yadda muke ganin motocin suna kaucewa ne kamar za su dimfari kofar doka ne ko kuma cikin birnin Zaria a daidai wannan lokaci. A dai motocin da kamar da garo ke shi da kai kanka suna wucewa da shi da kimiyya suna wucewa zuwa kofar dokar ta kai kara ko kuma kira za su ga cikin birnin Zaria ne. To madalla, Mahmud Umar Tongas, shugaban kasan bai sauka a nan Tudun Wada ba ke wanda mun kaddamar da wannan gada. Shugaban kasa bai sauka a Tudun Wada ya wuce cikin Zaria ne kai tsaye. Wannan matakan cewa ko shugaban kasa zai kai a kofar baka ne ko kuma zai fara wucewa cikin Zaria ne kafin. Shugaban kasa ne shirya ta gida wa domin suna na da ya sa haka ko kuma kasa bankina ba. Bayan zuwa ga dai har ila yawan motocin suna ƙara wucewa ne zuwa cikin birnin Zaria. To madalla Mahmud Umar, muna tsamaya ka idan ka sake hango masu raro wani abin da ya kamata ka faɗa musu sai ka sake dawo. To babu komai Suleiman Abdulsalam na godiya kwarai da gaske. To madalla. Arzike ka goma da farmu ta wuce hudun ko hali ka sa da sahabbai da mawaliyanmu shekara ɗayan wani da Allah ka sa da gwamna na Kaduna mai gida gamji shekara ɗayan wani da ai ta wuce hudun ko. To madalla, daidai wannan lokaci wakilinmu Ma'azu Abubakar Albarkawa za mu sada ku da shi. Ma'azu, barka da dawo.